na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Rabbana na yi roƙo ban kyauta ta ƙaunar sahamini, sami dace mu sami girman yin yabo na sa Muhammadi. Mi yabo ga fiyayyen bawan nan manzan musayyadi, sha yabo da kirari dan Abdullahi Hamidi. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Wafi kagi salatai wanda ba kai iri ko kamata sa ba, ƙaranin ninka masa Allah shugaba na mujittaba. Sada matayensa da 'ya'ya ban ji kamata su ba, sada duka ashabu silla da bi kuma sun bi shi shugaba. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Safiya Jibril nake yabawa gurinsa manzo ka iduna, haskaka ni manzan Allah ka bani sirri a ko'ina. Cikin yabansa na yo fice har ma da zawa a ko'ina, taimaka mini ka amshi wannan baitukan ya muradina. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Na sako da sabbai har kulafa usuni sauran gaba, sayyidina Imam Ali Sadauki banga kamar gaba, sayyidi ya Abubakar sayyidi Umar yana gaba, na sako sayyidi Usman Zunnurain masoyinsa ne. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Haza Abdulsalam mai ƙaunar gace ya manzo na gari, inda kai ya manzan Allah za mu samu dukkan kairi. San kashi ne cikar imani ya Rasulu mufutari, ya abin so abin yabawa mu ahbabu na kai. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Assalamu alaika abin nima da kai muke fahari, sallama a gare ka nagartacce abin kira na gari.
tafiyar manzo, ita ce wacce aurenta nan take yake ta hazo. A nan take Allah ya ce wa mala'iku ku zo, a nan aka ɗaura fadarsa mala'iku yan shaida ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Assalamu alaikum batula sadiqa ya Fatima, assalamu alaikum zakiya mabaruka ya umma, assalamu alaikum nazira Fatima ya rahama. Mu masoya gare ku ne, ahbabu masoya annabi ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Kai kake ban yaran ba, kai ne abin so dallalla. Salati salami kanin kunsa nabi rasulallah. Allah ka sanyo har sahabai har da bilal na rasulallah. Ka sa da matansa tsarkaka, matan nabi na annabi ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Annabi na jarumi na yarda na ganka habibuna, idanuwa na su daina kuka, zuciya ta daina kuna, wuri na raina annabi na kai ne muradin rayuwa na. Ku masoya gare kai sai wanda ya yauta na jibu ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Amuna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Masu kaunar annabi ne, masu kishin annabi ne, masu fansar ruhi ne ga ahalin baitin annabi ne. Muna san annabi ne kuma za mu fata wannan haka ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Kungan mu matasan annabi ne kuma yan amace kan annabi ne. Ba mu ganin girman kowa sai in ya girmama annabi ne. Nisuwar mu a annabi ne, muna samu daga annabi ne. Umar Faruk ne na ma'aiki sunana haka ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ina kake ne mai kyawawa, girgije mai shayarwa, ya haske mai haskawa, sabulu mai wankewa, kyakkyawa mai kyan tsayuwa, sahibul jamalu uban kowa. Ka karbe ni rasulallah, Usman mai yabo masoyinka ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ya mu da Ahmad kula da mu saidi rasulallah. Ka kare mu da sharrin makiya, kar ka sa in sha wahala. Da'irar mu ka kare ka ɗaukaka ma'amjad babullah. Mu a kullum yan da'irar ahbabu mu zan mutu naka ne. Muna manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Shugaba ka kira ni na zo dan san karima zara'una. Bani da kowa bani da komai sai kai manzo habibuna. Idan na zauna ina zakewar gurinsa manzo imamuna. Muna manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Muna manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Mun tawo mu yabe ka muna mararin ganin ka ya nagari. San ka shine cikar imani ya rasulun mutari. Inda kai ya manzan Allah
za mu samu dukan kairi. Ni ce Husna mai yaban ka Rasul ya sayi bulkairi. Mu na manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Assalamu alaika mafi girma Rasulullah bashar. Sallama a gare ka Aminullahi mai kyawu na gari. Sallama a gare ka zaɓaɓɓe abin koyi na gari. Ya mafi kyawu na ɗabi'a kai nake ƙauna bashari. Mu na manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ya Rasulullahi muna ƙaunar ka, son ka yana zuciya. Son ka shine abin koyi a gare ni ya mai kyan zuciya. Ni Safiya Muhammad nake yabo ga Rasul adan zuciya. Sa a sanni cikin masu son ka na samu haske na zuciya. Mu na manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Na manzon Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ya Rasulallahi masoyi na manzo shafi'ana, kai nake yi wa kauna kullum, san ka ne a ruhina. Ya Rasulallahi ka karɓi yabo na muradina. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Dan Ali da Fatima dan Alhassan da Husaini yarda da ni. Ya mafifici gun Allah kai ne rama ka talikai. Ya masoyi na risina a gaban ka kuma na yi kasu da kai. Ya masoyi ni ne Muhammad Sayyidi ni mai saka ne. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ya masoyin Allah ne kai nake ta bege abin yabo. Mai Abubakari mai Umar ya mai raba babban rabo. Ya Rasulallahi ka dafa min ayaban ka kar na yo zambo. Ni Sa'ad ne mai yabanka a kullum, ni masoyinka ne. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ya mai shak harazimi mai barhama gwarzo mu'adani. Ya gatan shak gibri mabada giri zulma arifi. Ya mai shak abul futuhi na yarwa sarki muraduna. Mai dan Usman Malam Tijjani mimiyan naka ne. Mu na manzan Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Ni Khadija Jibril na zo da sababban salo na yabo. Zana tankwasa harshe na in yi ladabi kuna abin yabo. Shugaba na ma'aika na Allah kai kake ba da duk rabo. Kai ne rahamar bayan Allah kuma haske na Rabbu ne. Mu na manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Sami sa'aya yaban ka Rasul sirrin la haula. Mu ne yan ahbabul Mustafa ka share mana kalla. Ka karɓi begen mu sahibul husnil jamal sallallahu. Mu na manzana Allah ne, masu sanya boka ma'aiki ne. Mu na manzana Allah ne, ahbabu masoya annabi ne. Mu na manzan Allah ne, ahbabu